Abubakar ya fi son Salma fiye da Aisha. Shin menene dalili? Ga ta nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, da akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Abubakar Saddiq. Abubakar Saddiq ya kasance yana da wata mata guda ɗaya wacce yake matuƙar ƙaunarta, haka zalika kuma yake matuƙar santa. Sunan wannan matar shine Aisha. Aisha ta kasance 'yar gidan wani mutum ne wanda ake kira da Abbas. Abbas ya kasance malamin addini ne shi sosai, haka zalika kuma bai aurar da Aisha ba, sai da ya tabbatar da cewa ta yi saukar Alkur'ani. Sannan Aisha ta san dokokin musulunci, haka zalika kuma tana amfani da su. Duk da kasancewa mijinta attajirin mai kuɗi ne, amma da ya nuna zai yi aure, Aisha sam bata hana shi ba, saboda ta san cewa ba haram bane ba idan har namiji yana buƙatar ƙarin aure. Sai dai amma ta ji ba daɗi a ranta, saboda bata san irin wacce zai je ya auro mata ba a matsayin kishiya. Abubakar ya tambayi matarsa Aisha kan cewa, ya za a yi? Na faɗa miki ina so zan ƙara aure, amma kuma naga kwata-kwata ke a ranki baki damu ba. Aisha ta kalle shi ta ce mai, ai aure sunnar manzon Allah ne, sannan kuma idan har zaka ƙara aure, dan Allah ka tsaya ka duba mace ta gari, kada ka sake ka biye wa son zuciyarka. Abubakar Sadiq ya ji daɗin wannan martani da matar shi ta faɗa mai, sannan ya ce Allah shi miki albarka Aisha, insha Allahu kuma ke ma zan canja miki sabbin kayan ɗaki. Aisha ta ji daɗi a wannan lokaci, amma bayan fitarsa ta ci gaba da jimami a cikin zuciyarta. Bayan wasu 'yan lokuta an sa mai rana, duk da haka dai yana gudanar da rayuwarsa cikin farin ciki tare da matar shi ta farko wato Aisha. An sa rana kuma sannan ranar biki ta zagayo. An yi shagalin biki. Aisha ta nuna farin cikinta sosai don ita ma ta tara mutane ta yi girki, an yi hidima sosai, duk da kasancewarta uwar gida kuma kishiya za a yi mata. Da shigowar wannan kishiya, Aisha ta amshe ta hannu bibbiyu, ba tare da nuna mata wani fifiko ko kuma nuna mata ita ce babba da ita ba, ko kuma ita aka fara aura a cikin wannan gidan. Sam bata nuna mata wannan hali ba. Sai dai amma duk da an yi aure, bayan sati ɗaya sati biyu ana ta gudanar da abubuwa cikin farin ciki da jin daɗi. Komai yana tafiya a tsari. Daga ƙarshe kuma Abubakar Sadiq ya karkata zuwa wajen Salma, duk da kasancewa ita ce matarsa da ya aura ta biyu, maimakon ya fi son uwar gidan. Shi menene ya ja ra'ayinsa ya fi nuna waccan soyayya, ita kuma wannan yake nuna mata tsangwama da tsana. Abin har ya fara damunta. Ta fito ta faɗa mai cewa, shin Abubakar me nama ne? Idan har baka suna to ka sake ni mana, amma ba zai yi ka ringa min irin waɗannan abubuwa ba. Abubakar babu wani abu da zai face marin Aisha. Aisha ta ɗago ta ce, Abubakar ni za ka mara? Ya ce, an mare ki da ni. Ke wace ce da ba zan da ke ba? Yaya za ki kalli idona kina faɗa min maganganu sa ranki? Kamar ya bana nuna miki soyayya, me kuma bana miki? Sai ta ce mai, kar ka manta fa, shekaran jiya da jiya duk kwana na ne, amma me isa kake tafiya ɗakin ta kake kwana? Ya ce, oh, akan wannan ne matsalar ki? To ki sani, idan har kwanan kike wa bakin ciki, ki tafi zuwa gidanku, na kore ki, amma ba sakin ki ne ba. Aisha cikin kuka ta tattara inata ta ci gaba da tafiya can gidansu, sannan ya ci gaba da soyayya da kuma jin daɗi tare da wannan matar tasa wato Salma. Kuma fa Salma ita ce aka auro ta daga baya. To fa, amma bari ku ji abin da ya faru. Kada ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah muna so da ka danna mana subscribe. Abubakar Allah ya jarabce shi da wata muguwar cuta wacce an yi a yi maganinta amma an kasa. Duk kuɗaɗen da ya tara sun ƙare, hatta gidan da yake ciki sai da ya saida shi. Ita kuma Salma dama kuɗinsa take so ba wai shi ba. Daga nan ta fara nuna mai ƙyamata, ta ringa gudunsa. Gashi kuma duk duniya babu wani wanda zai kula da shi saboda ba shi da ɗakulanta na ya. Salma ta nemi saki domin gaskiya ba za ta iya ba. Shi kuma ya ce ba zai sake ta ba saboda ita kaɗai ce za ta na kula da shi. Bai sake ta ba, haka ta kama hanya ta tafi zuwa gidan iyayenta. Ita kuma Aisha da ke baiwar Allah ce, shi take so ba wai kuɗinsa ba. Haka ta tattaro inata ta dawo zuwa gidan da ya kama haya, wani kwarɓaɓɓen gida ne mara kyau. Ta ci gaba da jinyarsa tana kula da shi. A duk inda ta ji mai magani
haka za ta ɗauke shi su tafi can a je a gwada wannan magani, har abin da ita ma ta tara ya ƙare. Suka dawo ba su da ko sisi, a kwana a tashi dai aka samu wani mai magani, aka samu aka mai magani ya warke, sannan ya ci gaba da kasuwancinsa. Cikin wani ikon Allah arzikinsa ya dawo. A hankali arzikinsa ya fara dawowa, saboda yana da nasibin kasuwanci. Can sai ga Salma ta kwaso ruɓaɓɓun ƙafafunta da wasu tsofaffin takalmanta ta taho zuwa gidan mijinta. Tun a bakin ƙofa ya dakatar da ita, sannan ya faffaɗa mata maganganu san ransa, kuma ya ce mata ya ji ya sake ta, saboda haka baya buƙatar ganinta, barantana ma har ya ji tausayinta ya maida ta zuwa ɗakinta. Sanda ba ni da lafiya ina cuta, baki kula da ni ba, haka kika kama hanya ban sake ki ba kika tafi zuwa gidanku. Ashe Aisha ita ce wacce za ta zo ta kula da ni. Allah shi miki albarka Aisha. Salma ta tafi zuwa gida tana kuka. Iyayenta suka ce ai mun faɗa miki ki koma gidan mijinki, kika ce a'a ke wane ne, ba shi da lafiya, ba za ki iya kula da shi ba, in yayi kashi wane. Iyayenta ma ba su goyi bayanta ba. Aisha ta ci gaba da rayuwarta cikin farin ciki tare da mijinta, ya yi kuɗi fiye da dama. Daga nan suka samu 'ya'ya a hankali, suka ringa hayayyafa, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi. Don Allah kar ku manta da subscribe, don Allah, domin samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Maryam ta ƙi jin maganar iyayenta, duk irin shawarar da mahaifiyarta za ta bata, amma kwata-kwata ba ta amfani da wannan shawarar. Kullum sai ta je shagon wannan saurayi nata, wani sa'in idan ta yi dare a nan take kwana. Kai ka duba ka gani a matsayinta na 'ya mace. Ga ta nan ku, a cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa. Da akwai wani bawan Allah, matashi saurayi mai jini a jika, wanda ake kira da Salim. Salim ya kasance shi kaɗai yake zaune a cikin wani shago, sannan kuma Salim ya kasance shi ba ɗan gari ba ne. Ya zo ne cikin wannan gari, kuma ba komai ne ya kawo shi cikin wannan gari ba face karatu. Karatu ne ya kawo shi, amma ya ɓage da soyayyar Maryam. Ita kuma Maryam ta kasance 'yar gidan wani attajirin mai kuɗi wanda ake kira da Malam Ibrahim. Malam Ibrahim ya kasance shahararren ɗan kasuwa ne shi, haka zalika hamshakin mai kuɗi wanda ƙasa ta sansa baki ɗaya. Kada ku manta dan Allah, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Sai dai amma Malam Ibrahim ya kasance yana da wata 'ya guda ɗaya wacce duk duniya ita kaɗai Allah ya mallaka mai. Duk da kasancewa matansa guda 4, amma 'yarsa guda ɗaya wacce uwar gidansa ta fara haifa mai. Sannan ya sa mata suna Maryam, kuma ya bata kulawa sosai, kuma duk duniya babu wata 'ya da ya ji yana so kamar 'yan nan tashi, wato Maryam. Ita kuma Maryam ta kamu da soyayyar Salim, babu wani abu da take so duk duniya face Salim. Shi kuma Salim ba wai soyayya ce ta kawo shi cikin wannan gari ba face karatu. Ya zo ne domin ya karasa karatunsa, sannan ya tattara ina shi ya koma can inda ya baro. Ita kuma Maryam ta kamu da soyayyarsa, kasancewar a unguwarsu yake. Takan kai mai ziyara, wani sa'in har ta dafa mai abinci. Duk da kasancewa mahaifiyarta ta sani, amma mahaifinta bai sani ba. Kuma kullum mahaifiyarta tana ja mata kunne sosai kan cewa idan har ta je gurinsa, kada ta sake ta dinga shiga cikin shagonsa. Duk abin da za a yi ta tsaya a bakin ƙofa. Shi ma kuma Salim yana da matuƙar son abin duniya, haka zalika yana da son zuciya sosai. To akwai tsautsayin da ya faru tsakaninsu ranar wata Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma. Salma ta dafo wa Salim abinci mai daɗi, sannan ta kawo mai har cikin shago. Lokacin da Salim ya buɗe abincin nan zai ci, sai kawai aka fara ruwan sama mai tsananin yawa, ruwa sosai. A lokacin Salim ya bata lema ya ce ta tafi zuwa gida. Salma ta ce ba za ta tafi ba sai an ɗauke ruwa, saboda dama ta yi wa mahaifiyarta ƙarya, ta ce gidan ƙawarta za ta je. Gashi kuma ba a bata direba ba ko kuma wanda zai kula da ita kaɗai ta taho. Ana cikin ruwan nan ne fa suna hira, daga nan shaidan ya shiga zuwa tsakaninsu, mai afkuwa ta afku, har ya je suka yi lalata.
a wannan lokacin. Bayan sun gama sannan ta koma gida. Mahaifiyarta ta tambaye ta ina ta je, ta ƙara shirga mata ƙarya. Bayan wani lokaci, wata 3, ciki ashe ya shiga, har ciki ya fara bayyana. Ƙuru da ƙuru an fara gane alamun tana da ciki. Mahaifinta bai yi wani jira ba, kai tsaye ya je ya kirawo likita. Likita yana zuwa aka yi gwaje-gwaje aka dudduba ta. Aka tabbatar mai da cewa tabbas yarsa tana ɗauke da juna biyu. Nan fa ya fara tambayar ta garin ya haka ya faru. Ya ringa matsa mata da tambayoyi. Mahaifiyarta ta ce, ka kwantar da hankalinka mana mai gida, ka bi yarinyar nan a hankali ka daina takura mata. Nan fa ita ma ya jiyo kanta, idan baki rufe min baki ba yanzu nan zan kwaɗa miki mari. Ke baki da hankali ne? A ce yarinya ya kamar tawa a ganta da wannan? Ai ke ma kin san abin tozarci ne a gaba ɗaya ma danginmu. Ke ba ma danginmu ba, kaf ƙasan nan kowa sai ya ji irin wannan labari. Nan take ya sa ta a gaba da tambayoyi, sannan ta faɗa mai saurayin nata yana zaune a cikin shago. Ya zo ya same shi da kansa, sannan ya kira sa zuwa gidansa. Bai nuna mai abin da yake faruwa ba. Sannan da ya kai shi zuwa falinsa ya ajiye shi ya ce, kai ne Salim? Ya ce eh. To ni ne Alhaji Ibrahim, mahaifin Maryam, kuma ka san me kai wa 'yata. Salim kansa ya kulle, ya ce shi kwata-kwata bai sani ba. Ya ce wa Salma ta bashi labari. Salma tana jin kunya. Sai mahaifiyar Salma ta ce, kai mata ciki, a yanzu haka tana ɗauke da juna biyu. Gaban Salim ya faɗi, zuciyarsa ta fara buga 20, 20, 30, 30. Sai mahaifin Salim da ke yana da hankali ya ce, wannan abu tunda har kun riga da kun aikata shi, to tabbas dole ne a jira a haifi ɗan nan. Ba za mu iya zubar da cikin nan ba saboda za mu yi kisan kai. Kuma sannan maganar aurenka da Salma ko kwana 2 ba za a yi ba za a ɗaura shi. Kuma ka rufe wannan sirri ka ajiye shi. Kaga babu wanda ya ji wannan zance, in ji mahaifin Salma. Salim ya ce ya yarda. Nan da nan aka kirawo 'yan yayansa daga can garin aka zo aka ɗaura wannan aure. Bayan wani lokaci Salma ta fara kamuwa da matsanancin ciwon ciki. Gashi an riga da an mata aure kuma tana da cikin, dan ma dai cikin nashi ne. Shi ne ya yi mata da kansa, wato shi Salim. Ashe cikin ne ya ɓare. Nan da nan aka kira likitoci suka tafi da ita. Suna zuwa suka tabbatar da cewa tana da ciki amma cikin ya ɓare. Mahaifinta ya ce alhamdulillah, kaga yanzu dai babu wani wanda ya barar da shi, da kansa kuma sannan daga Ubangiji ne. Saboda haka ku je ku ci gaba da rayuwarku. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Shi kuma Salim bayan ya gama karatunsa, mahaifin Salma ya ba shi babban aiki. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Wannan tatsuniya tana da darasi ga 'yan mata da kuma iyaye. Su gaba da kula da 'ya'yansu, su kuma 'yan mata su gaba da kare mutuncinsu, su kuma samari a riƙe gaskiya da amana.